Allahu Akbar, maza gumbar dutse. Masu iya magana na cewa shekara kwana marigayi Janar Sani Abacha yau shekararsa 22 kenan da rasuwa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ayyukan alkhairinsa har yanzu da gobe da goben gobe 'yan ƙasa ta Najeriya ba za su daina amfanuwa da su. Amma kafin na yi nisa, bari ɗan yi wani jan hankali. Al'ummar ƙasa ta Najeriya mu daina aibata waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu, da jininsu, da iliminsu, da tunaninsu domin ƙasarmu ta tsaya da kafarta, ta samu ci gaba mai ɗorewa da kwarjini a idanun duniya. Waɗanda suka zame mana garkuwa ba su bari sun ba da kai bori ya hau ba, suka tsare mutuncin ƙasa da kimar ƙasa da al'ummar ƙasa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wannan kenan, bari mu koma kan gundarin magana. Marigayi Janar Sani Abacha an haife shi ranar 20 ga watan Satumba 1943. Iyayensa Kanuri ne, amma a garin Kano aka haife shi, kuma a garin Kano ya girma. Don haka ake ɗaukar sa mutum na biyu da ya taɓa yin shugaban ƙasa ɗan jihar Kano bayan marigayi Murtala Muhammad. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Marigayi Janar Sani Abacha shine shugaban ƙasa na 10 a tarihin Najeriya. Ya yi ƙoƙari matuƙa wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya, ta yadda za mu iya cewa ya fi kowane shugaban ƙasa taka rawa a wannan fannin. Don a lokacinsa ne asusun Najeriya na ƙasar waje ya ƙaru daga dala miliyan 494 zuwa dala biliyan 9 da dala miliyan 600 a shekara 4 kacal. Shine wanda ya biya kaso mafi tsoka na bashin da ake bin ƙasar mu Najeriya. Da sauya shawarar gwamnatin da Igada da Ernest Shonikan ta sayar da kadarorin gwamnati ga 'yan kasuwa. A cewar marigayi Janar Sani Abacha, ba a gina gwamnati don cin riba ba, sai dai an gina gwamnati domin 'yan ƙasa su morewa alfanunta. Kuma shine ya rage hauhawar farashin kayan masarufi da kashi 54 cikin 100 domin talakawa su ji daɗin rayuwarsu. Abin mamaki a nan kuma shine duka ya aiwatar da waɗannan abubuwan ne a lokacin da gangar ɗanyen mai take dala 15 kacal a kasuwar duniya. Marigayi Janar Sani Abacha ya fara aikin soja ne tun daga Porto, sannan aka yi masa ƙarin girma zuwa mukamin ƙaramin laftanar bayan ya yi wani kos a ƙasar Ingila a 1963. Marigayi Janar Sani Abacha ya auri matarsa ne Hajiya Maryam Sani Abacha a 1965, wacce ta fito daga kabilar Shuwa Arab da ke jihar Borno. Sun haifi 'ya'ya 9 da shi, maza 6 ko mata. Maryam Sani Abacha ita ce ta gina katafaren asibitin ƙasa ƙarƙashin shirinta na matar shugaban ƙasa a wancan lokacin. Manufar ginin asibitin shine domin duba lafiyar mata da ƙananan yara, wanda a wancan lokacin aka sa wa asibitin suna asibitin ƙasa na duba lafiyar mata da ƙananan yara. Marigayi Janar Sani Abacha shugaban ƙasa ne wanda bai taɓa tsallake wani mukami a tsarin mukamin soja ba, har lokacin da ya zama shugaban ƙasa da mukamin Laftanar Janar. Marigayi Janar Sani Abacha gwani ne a fannin tattalin arziki, sai da ya saita tattalin arzikin Najeriya a lokacin mulkinsa, inda ake sayar da dala ɗaya naira 22 a farashin gwamnati, naira 80 kuma a farashin 'yan kasuwa. Shugaba Janar Sani Abacha ba shi da yawan surutu a gaban jama'a, don haka wayansu suke kiransa da ɗan kurma. Duk cece-kucen mutum game da shi kalmomi kaɗan yake tofawa, amma duk abin da ya ce zai yi babu kokonto sai ya aiwatar da shi. Marigayi Janar Sani Abacha babban aminin shugaban ƙasar Libya ne, Muammar Gaddafi, kuma yana da matukar kishin Afirka da bakar fata, kuma ya taimaka kwarai wajen samar da haɗin kai ga ƙasashen Afirka da wanzar da zaman lafiya a ƙasashen Liberia da Saliyo, kuma shine ya fara karya mulkin sojoji a Afirka. Marigayi Janar Sani Abacha mutum ne gwani wajen iya samar da sauyi ta hanyar tsara juyin mulki. Shine ya shirya juyin mulkin da ya kawar da gwamnatin da ta halaka Sardauna ta Ernest Shonikan. Shine ya shirya juyin mulkin da shugaban Muhammadu Buhari ya hau mulki a zamanin soja. Bayan gwamnatin ta sauya akala, marigayi Janar Sani Abacha mutum ne da baya jurewa rai. Ka faɗi duk abin da zaka faɗa a kansa da gwamnatinsa, amma baya son zagi da cin mutunci, zai hukunta ka. Wannan ta sa baya shiri da wa'insu rukunan mutane, har wasu suke ganin cewa shine silar da yasa ake koya ayyukan sana'ar kai, ake kakaba masa na sharri. Shine ya kafa asusun tallafin man fetur na PPF, har ya danka shugabancinta a hannun Muhammadu Buhari, wanda hakan ya jawo masa silar farin jininsa bisa amana da ya rike da ayyukan da ya yi a wancan lokaci. Daga ƙarshe aka yi masa tayin shigowa cikin siyasa tare da neman shugabancin ƙasa. Marigayi Janar Sani Abacha ranar 8 ga watan Yuni 1998 Allah ya karɓi ransa. An samu zantuka da dama game da rasuwarsa, amma makusancinsa Mejo Hamza Al-Mustafa ya ce rasuwa ce kawai daga dukkan mai rai mamaci ne. Muna addu'ar Allah ya gafarta masa kurakuransa, ya karɓi ayyukansa na alheri. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Maza gumbar dutse.